Yawa, assalamu alaikum. Yadda za ka yi rijista a wannan da kuma yadda za ka yi recharge haka a wannan website gashi bacin ka sa referral link ka taɓa wanda aka baka misali ka yi login gashi haka ka sa website in haka zai baka ka yi rijista ne. Ba ruwanka da wannan ko plus nawa ya baka, kana iya ka yi selecting Nigeria kuma kana iya selecting duk country ɗin da ka gara ma. Yanzu bari in yi selecting Nigeria misali sai in sa number waya. Yauwa gashi sai wannan ga code nan haka sun bada kamar kaca ce haka wadda ake ta verification gashi na ya bada 532026 sai password haka mutum ya yi selecting password da yake bukata misali gashi bacin na saka password misali da sauransu haka gashi sai in je register now misali gashi registration successful haka sai saving misali yace mutum zai downloading application ya danganta daga wayar da ke gare shi Android ce haka ko iPhone iOS to Android ce misali sai in taba Android haka zai bada download haka sai in yi selecting download din nan yawancin mutum ya yi downloading na application ɗin gashi daga nan ya bashi ya yi open sai in taba open gashi install sai in yi open. Yawa bacin na yi open misali gashi sai ya bani sai in zo nan wurin my in nan sai in taɓa shi ga wurin login nan misali sai in yi paste number wayar da na sa sai password na sai in yi login gashi na yi login. Yawa gashi ya buɗe to abunda ake bukata kawai kai ga wuri da aka rubuta YouTube nan misali sai ka taɓa ga BIP nan BIP 0 haka shine kake idan baka yi recharging ba sai in taɓa shi. Zan ɗan jira ne haka sai an ɗauki haka kamar minti 2 haka za su bani tax ɗin da zan yi. Bari in yi login account ɗin da ni tax Amma ne upgrading haka da shi ya. Yawa ga account ina wanda na yi register a hannun upgrade gashi today in USD 60 da ka yi wannan tax ɗin wanda za ka taɓa nan wurin YouTube ɗin nan da za su baka 60 USDT in sun baka ita kamar kyauta haka sai ka yi recharging in 18 USD in ka yi recharging 18 USDT za su kama 78 USDT 78 USDT shine zai baka damar ka yi upgrade zuwa level 1 haka level 1 kuma shine za ka rinka samun 1 USDT daily inda da ta kai 2 USD za ka iya withdrawal ɗinta ba tare da charges fee ba da komi haka. Yanzu misali in zan yi recharging haka ga tax ina nan okay na ma yi tax ina na yau kenan na yi na yau nake ga okay kai ba ai jiya ne register ba a kai ga lokacin bai kai ba na lokacin da zan yi wannan ɗin. Yanzu misali in mutum zai recharge ga wurin da aka rubuta recharge nan sai ya taɓa in ya taɓa gashi sun ce minimum withdrawal 1 USD zuwa 10,000 USD sai mutum ya taɓa ga wallet address nan sun bada. Yawa ga wallet ID nan ne wanda zan yi tura USDT da zan tura USDT TRC20 ce Tron blockchain kenan ne sai in yi copy wallet address in gashi nan na yi copy sai in je Binance ko Trust Wallet duk inda nake da USDT sai in turo ta in na turo da ta zo ga wallet nawa ta zo ga account ɗin nawa za ta fito nan ne wurin balance ɗin nan in ta fito sai mutum ya je ya yi upgrading zuwa BIP 1 shine zai ba shi damar samun 1 USDT daily haka. Bancin mutum ya yi deposit ɗin haka akwai number so da zan yi dropping haka wadda mutum zai masu magana kan ya tura za su ce ya turo musu proof of payment shi da ya tura USDT in ko hash transaction ID ɗin shi kamar ni ga Binance haka na tura musu ita ga screenshot ina nan na jiya gashi nan 18 USDT da ka musu shi ka tura direct zai ubangiji Allah ya taimake mu.